makaruhi ne mashayin sigari ya kiran sallah ko ya bada sallah yace amma haramun ne a nada shi alƙali sannan an hana duk wanda ke shan sigari shiga masallaci tare da jama'a matukar akwai warin sigari tare da shi malamai da dama sun tafi akan cewa ba a karbar shedan mashayin sigari dangane da sha'anin ganin wata da sauran hukunci saboda sun yanke hukunci da fasikancinsa.